اللهم صل على سيدنا محمد صلاة تنجينا بها من جميع الأحوال والآفات وتقضي لنا بها جميع الحاجات وتطهرنا بها من جميع السيئات وترفعنا بها عندك أعلى الدرجات وتبلغنا بها أقصى الغايات من جميع الخيرات في الحياة وبعد الممات ومبلغ العلم فيه أنه بشر وأنه خير خلق الله كلهم. المرء مع من أحبه إنني أحبك النبي. المرء مع من أحبه إنني أحبك النبي. Fara sanyawa mai yaya dubban cikin dare rana ta haskawa ɗaukaka da baiwa kai kake rabawa tallafe ni umar ta sutura kai min don annabi. Almar'u ma'a man ahabba innani uhibbuka annabi. Roƙo nake Allah ƙaru duban salatinka adadin isa ƙudura sannan adadi na ilminka a gurin masoyinka shi ne wakilinka mun gaskata ba ma shakka ya isar da saƙonka annabi. Almar'u ma'a man ahabba innani uhibbuka annabi. Gaisuwa nake so zan miƙa a gurin sahabbansa matansa dai ban ware ba har ma da 'ya'yansa dole gaisuwa insa tsantsar jini nasa shurafa sannan da waliyai manyan masoyansa annabi. Almar'u innani uhibbuka annabi. Bege nake so zan tsara rabbana da dan himma ilimi ladunni ya Allah na zo ka banni ma ka daɗe ni ilhama da dubun karama a samadu ya yi hijaban amsa bukatu dan annabi. Almar'u ma'a man ahabba innani uhibbuka annabi. Allah tsare ni da sharri na har ma na zamani duniya da sharrin shaidani dan kar su ruɗe ni. Rabbi la takilni ɗarfata aini jin kai da girman kai da ganin zarce kowa fil aradi. Almar'u ma'a man ahabba innani uhibbuka annabi. Zan fara baitocin kauna a gurin masoyina mukutar abin nema na gani hasken idanuna babban muradina ka kira ni in zauna dab da kai ina da bukata ne lamuni ka amsa min annabi. Almar'u ma'a man ahabba innani uhibbuka annabi. Ni dai bukata ta ɗaya ce ta tattare saura ƙaunar ka ya manzan Allah in hau tudun tsira in zace tsara nai farar dabara komai nake nema zai zo tun da dai na san ka annabi. Almar'u ma'a man ahabba innani uhibbuka annabi. In arziki ne
innani uhibbuka annabi. In ɗaukaka ce ma na san abu ne mafi sauƙi, in dai ka so yanzu nan ne sai ya aita mamaki. Dan wakar mafarki gunka bai zama aiki, ko ina a san labari na domin ina son ka annabi. Almar'u man ahabba innani uhibbuka annabi. In farin jini ne ma wannan bai zamo fa aiki ba, in dai ka so a gurin Allah ba za ya gagara ba. In zamo abin duba wanda za a sa a gaba, a tuno da kai manzon Allah domin ina son ka annabi. Almar'u man ahabba innani uhibbuka annabi. Almar'u man ahabba innani uhibbuka annabi. Idan ma ina neman rahama gunka za na same ta, aljanna ma domin ka akai kai ne mabudinta. Ya rasul dan gata ka tsare shiga wuta, arra masu san ka rasulallah khairul warada annabi. Almar'u man ahabba innani uhibbuka annabi. Kowa firgici da abin tsoro da ganin ka sun kauce, dan kai amincin Allah gami gai da kai amintacce. Na taho bidar dace alasa kai lamunce, birnin aminci ka sanya ni nurul huda da annabi. Almar'u man ahabba innani uhibbuka annabi. Shauƙin yaban manzo ki sa kowa ya gyara zama, manya da yara tsofaffi yan mata samari ma. Ani esu da shi ma ya dandana kwazuma, gashi can yana ta zama wata gilda zai taɓa begen ka annabi. Almar'u man ahabba innani uhibbuka annabi. San ka zuciya nai sanyawa, kai ne habibina. Ambatan ka baki ya zauna, ka zamo badadina. Ka zamo ruwan shana mai kashe kishin raina. Yarda da ni manzon Allah, baharun nadada annabi. Almar'u man ahabba innani uhibbuka annabi. Ni na fi son ka da ran da yake shimfiɗe a ƙirjina. Wallahi ka fi iyayena har ma da dangina. Ka fi duk abokaina masu taimako gona. Duk cikinsu ba mai ceto na, rangamo da sarkin ka annabi. Almar'u man ahabba innani uhibbuka annabi. Ranar abin tsoro domin Allahu ya taro, farkon halittu har ƙarshe dukkaninsa an jero. A cikin tabakoro babu harka ta taro, ranar abin da na shuka to shi da na girba tsibi-tsibi. Almar'u man ahabba
إنني أحبك النبي Ni ban da kyawawan aiki na fake da mai tsarki, na taho da sauri a gare ka domin bidar sauki. Da haban masauki zuciya ta barraki, yarrera baitocin kauna a gare ka yada annabi. المرء مع من أحب إنني أحبك النبي Mai salsabili da alkautar tafki na albarka, mai ma'u zamzam taka